Naira miliyan 4.900 kowane maniyaci zai biya a Najeriya kuɗin aikin hajjin bana na shekarar 2024. Kazalika an sanar da lokacin da za a rufe karɓar waɗannan kuɗaɗe. Hukumar Alhazai ta Najeriya NAHCON ita ce ta fitar da wata sanarwa da safiyar wannan rana ta Asabar 3 ga watan 1 na shekarar 2024, inda sanarwar take ɗauke da sa hannun mataimakiyar daraktan hulɗa da jama'a na hukumar kula da alhazai ta ƙasa wato NAHCON, wato Fatima Sanda Usara kenan. Sanarwar ta ƙayyade naira miliyan 4.889 shine adadin kuɗin da kowane maniyyaci daga kudancin Najeriya zai biya domin gudanar da aikin hajjin bana. Ta kuma ƙara da bayyana cewar naira miliyan 4.699 shine kuɗin da kowane maniyyaci daga cikin jihohin arewacin Najeriya zai biya domin zuwa aikin hajjin na bana. Inda wannan sanarwa daga hukumar ta ƙara da bayyana cewar hauhawar farashin ya samu asali ne daga tashin goron zabi da dalar Amurka take ci gaba da yi a faɗin Najeriya, wanda hakan ya shafi kusan dukkanin hada-hadar kuɗaɗe da tattalin arzikin Najeriya. Idan za ku iya tunawa dai tun a shekarar da ta gabata, hukumar alhazan ta ba da umarnin duk wanda yake shirin tafiya aikin hajjin bana ya kai ajiyar naira miliyan 4.500 a matsayin ajiya da idan aka yanke kuɗi sai cika ragowar. Wanda kuma hakan aka yi har kawo yanzu da aka yanke adadin waɗancan kuɗaɗe. Kazalika hukumar ta ƙara da bayyana cewar hakan zai fara ne tun daga ranar 12 ga wannan watan na Fabrairun shekarar 2024 har zuwa ranar 29 ga wannan watan na Fabrairun shekarar 2024 a matsayin ranar da za a rufe karɓar waɗannan kuɗaɗe na tafiya aikin hajji. A shekarar da ta gabata dai maniyyata sun biya aƙalla sama da miliyan 3 domin zuwa aikin hajji a wancan shekarar. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.